Barka da zuwa babba TV. Idan kai bako ne a wannan channel tamu mai albarka, ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Umar Hashim, miƙe tsaye. Ke kuma miƙe tsaye. Kin wani tashi ranki haɓata, to ki ɗan yi murmushi mana. Ba zan taɓa yin murmushi ba. Wai keto menene yake baki tsoro? Ina ganin na kawo ƙarshensa. To me yasa jikinki yayi sanyi? Ba na so ya mutu yanzu. Dole sai Izzata ta kaskantar da shi. Tun kike ta maganar Izza, kin kasa gwada min Izza, sai shi yake ta nuna miki Izza a gaban mahaifinki. Za ma a iya kafa hujja da shi akan ya danna tasiri na. Umar, na ga take-taken Hajiya Nafisa, so take ta kira ka taɓaɓɓe. Ta yaya wanda yake ci da halak kuma ya sha da halak za a kira shi da taɓaɓɓe? Alhaji Matawalle, yanzu wannan irin albishir za ka yi wa Umar Hashim a gaban makiyansa? Na canja mishi gida da kuma motar da aka bashi. Muna godiya Matawalle, me lambar gidan kuma a ina yake? Gida mai lamba 105 Sabuwar Nasarawa. Amma kuma na gidan Allah Kinga, na san abin da ya Babba TV.